yanzu yana da kyau sosai mu yi magana cikin zancen mutuwan mutane accident, amma waɗanda press ne journalist in suka yi ta daga nan za su ce transport modern sun kashe 1400 personnes da 2020 ko ba gaskiya ba, paske yau mun zama mutane wanda ya kamata, wanda kowa yana zakin su, wanda kowa yana son a rihe su, wanda kowa yana son a baka aikin su. Par contre mu development muke kawo waɗanda mutane da koke gani nan ga minister mutum 10,000 umuwa wanda suke aiki gurin su 10,000 personnes na ce muku ni na fade shi ni ne president su kuma duka in suka ce na yi karya su fadi minimum kenan bai kamata ba a ce komi ana zage transporter modern alors que da mutum yana in ya tashi daga nan zuwa Zandar ko Maradi sai ya yi kwana 3 ko 4 yau muke sashi cikin mota kuma bayan mota climatize bayan mota climatizer cikin kujera shi kadai bayan kujera shi kadai yana da sentir na security ka gani a kai shi destination final kin shi da même jour kuma duk da haka kana gani ana zagin mu cikin réseaux sociaux ana cewa ya kamata a rihe su ya a'a hadi ba menene masaroni minister da su kun ba da masali kuka ce kun ba da masali da France par exemple daidai mutane wanda suke mutuwa suna ragewa jiya kun ka ce mu fadi magana duka France ana kara hayoyi Niger hayoyi ragewa suke ko ba gaskiya ba France ana control wani ne ake ba permi nan babu control ba a taba kama ma mutum permi dan ya kashe mutane mun ga durobobi wanda mutane a yi accident ba namu ba kadai har da na hayes mutum ya yi accident ya kashe mutum 10-20 gobe za ka same shi da permission gobe fa ban ce ba kwana 3 gobe za ka same shi da permission bayan haka na minister ina so tunar da ku waɗanda mutane ba su da bis mai ɗaukar mutum 60 ko 70 dukan bis masu ɗaukar 50 person ne kujera ma kana iya ka taka buton ya gusa mutum baya taɓa ka. Bayan haka nan da su kun kawo zancen fatigue na durobobi gajiya babu bis wanda baya da duroba biyu cikin shi babu shi duka me akwai masala kuma minister durobobi in sun zo ga bariyar na sortin yanne tare su ake kuma a sabke kowa da kowa ko kai minister ka shiga cikin bis in ka zo ba a san ka ba a san kai ne minister na transport wallahi sai ka sabka kai kafa ka wuce kamar cikin frontier kake ya kamata a diba wannan abu sai ka taka a kafa ka wuce bariyar za ka shiga mota lokacin nan an ka zo garkinka na doso an kare komi da komi za ka zo bariyar na doso ka iske bis 30 c'est vrai minister na cikin gida na soro mana mishi godiya sosai bisa aikin da ake me akwai wasu abubuwa da muke son ya samu mana solution kinsu an durobobi sun zo sorti na doso c'est vrai ana neman masu drug ana neman mutane wanda suke kawo mana matsaloli cikin Nijar kuma muna nema ga Allah sa kullum a samu a ciwo kan matsalolin Nijar gaba daya amma bai kamata ba chauffeur ya zo nan ga sorti doso su kadai durobobin nan sai sun sabke kayan bis duka sun aje su kasa a yi fiyan su guda a maida su cikin bis su wuce sun zo duci a yi musu haka na su sabke kayan nan su maida su na ku biyahe ni na mance zancen duwa kuli in sun zo nan ga sai sun sabke kaya sun maida su mutum biyu in sun zo duci wannan gafa biskin nan suna iya su zama bis 50 ko 70 kuma duka kowane shofar biyu sai sun sabke kayan biskin nan sun maida su in dai ba su son su sabke akwai abin da suke yi ni ban san shi ba kenan in suka zo ya kamata su sabke kayan nan duka a lokacin duwan kinmu suna bisa frontier ya kamata a tanfa in ta hito frontier ta shiga Nijar ta zo Niamey ya kamata duwaniya su ba su yi ta zancen ta can bisa frontier ya kamata a yi aiki ba nan cikin Nijar ba ake wuni ake sabke bis a mai da kayan shi a sabke in ka zo ceke wani post ake ce mishi ceke haka nan ne in ka zo sorti koni police sai sun sa wannan ba mu ce ba kasu yi aikin su me magana da muke gaya muku muna son a samu solution police su yi aikin su mu kuma mu yi aikin in ka zo sorti koni sai an sabke kayan nan duka kasa a aje su a diddiba su guda wani bi muna samun matsala da kiliyan paske akwai wani karhe wanda ake sassauke cikin kaya
an soke cikin kayan wani tufafi da ciki sai sun hude mu a ce mu biya tunda mu kiliya muna tsoro ni aka ce mini rimbo ba a yi wannan abu in mutum sun ba an ba ta kayan shi biya yake ganin ni ma sai in biya kenan in ya zo za ka gani an kama atamfa na mutum ko an kama wani karamin sashe ko wata yan leda yayya a je da ita madawa ko matala wanda kasi daga konni za ta niyami an kawo yayya duwane su amshi a maida ta madawa kuma aka je madawa aka kare da duwane mu kuma mu dokota mu mai dota na wajen shofar kinnan minister shi ke wucewa in ya zo ta sawa bari zance sai ya sabke kayan bis duka ya yi doko ko baya so ya aje an yi fuli a maida cikin mota ya tafi to saboda Allah wanda ya hitar ya maida sahi yana dauke da mutum 50 da kayansu da anvakinsu ya sabke su wajen so 15 yana sabke bis yana maida shi wannan ya kamata a diba wannan zance bayan haka nan babu gara nan ga modern wanda babu antidrug cikin shi tana yawa yana nan na antidrug ba sani ba me tana yawa suna nan me kowace gar modern akwai ajan na antidrug ciki kuma ka a sa kaya cikin motar nan sai ya yi fuyen su gaba da ake sa cikin mota kenan muna son a samu solution bai kama bayan haka nan kuma minister ina so in tanar da ku wajen harkar minister kin ku yau ina auto record suke babu su minister sun rihe parce que ba a ba da harin permis ta hanyar auto record ba a karatun code foto guda biyu da kopi na aka da naissance in ka ba da minister gobe ka ba yaro naka yana kawo permis wannan ni na faɗi kenan baiwa a yi transport babu baz kasa kenan duk matsalolin da muke ciki mu transporter da wajen ku ne ku gwamnati ya kamata a gara transport bayan haka na ina tana ma kuma minister na finance kenan Niger duka kasashe na kusa da suna zuwa su gani menene ake transport nan ga yake marché que c'est quoi c'est parce que l'état se met dedans fait l'appui suna bada bakin kokarin su da aka gani transport yana yi na Niger Burkina Faso sun ka shiga motoci su da sun kaso ni sun zo kar kenan suka ce mini me ake yi na ce musu ga abinda ake minister da finance take ba mu kodin musamman mun kawo bis sabo ba a daidwa ne shi suka je suka yi appliquer même chose a Burkina yanzu Beninois suka yi la même chose Mali la même chose Togo haka nan mu aka ce na Niger an fudda kuma ina shaida muku minister da transport tunda minister yana nan na finance yana ga muku mu duka mun je Benin mun bude société mun je Burkina mun bude mun je Mali mun bude parce que mun gani menene nan Niger mun samu société mun yi créer su sun yi karhi suna ba da gudunmawa sosai cikin kasa ta Niger alors que yanzu an fanzo ana so a kashe su na san ba dan kuna so ba me yanda kuke yi zai kashe société parce que wallahi ina ga muku gaskiya duk wanda ya ce muku yana iya kawo bis ya auna shi wallahi ƙarya ne duwaniya suna nan ƙarya ne ban da wanga shekara babu kwadon visisaman babu transport a Nijar ya kamata ku yi shi kuma Benin ni ina da motoci wanda suna da lambar Benin an na kawo bis ba dosiye ba nake yi an duwaniya sun shiga port sun ka ce wanga bis sabo ne automatiquement il est matriculé ba mu san cewa aje dossier ko a ce ma ka kawo menene kake yi kasa a babu wannan abu in ka kawo bis din dai sabo ne ka sa shi duwane sun zo suka ce wanga bis sabo immatricule ake bashi automatic alors kenan Niger bayan an gani mun ci gaba cikin transport an gara kowa yana tahiya yana dawa yanda yake so sai ana so a bata par contre sauran makwabtan mu sai sun ka dauki abin da yayi bunda mu muke yi suke yin shi yanzu kenan bayan haka nan wanga don wana commissaire ya ce 2020 shine ba a yi circulation ba sosai ya kamata mutane su rage 2020 lokacin corona kenan mu transport modern wanda kowa ya san gurin mu aka hana mu aiki hai sun yi aiki a kori kora sun yi aiki don haka nan mutane suka mutu da yawa mu ba mu wannan gaskiya dai ce mu ba mu voyager da muke shi ya ce mu sécurité c'est vrai kuma ina mishi godiya bisa wannan ya ce parce que bayan jirgi bis sabo shine sécurité ya yi kone abin nan
mu ba mu yi aiki ba, sai aka saki sauran mutane suna aiki suna daukan, za ka gani akwai wani kura tana dauke da mutum 60 in ta fadi sai ka ga duka su mutu. Don haka ne sai sa wannan shine la cause de cette année. Cimma mafita guda kan samun hanyoyin magance matsaloli da masu kamfanonin sifiri na zamani suke fuskanta cikin yanayin gudanar da ayyukansu na sifiri shine dalilin wata ganawa da ya wakana tsakanin ministan kudi na kasar Niger, ministan gine-gine na kasar, ministan tsaro na kasar, ministan mai kula da harkokin cikin gida. Taron da ya wakana ne a karkashin jagorancin ministan sifiri na kasar Niger. Wannan taron da ya wakana ne bayan da minista mai kula da sifiri a kasar Niger Alma Umaru ya gudanar da rangadi na musamman tare da tawagashi ranar 28 ga watan Jiye a cikin kamfanonin sifiri na zamani domin gani da ido kan yadda suke gudanar da aikinsu. Waɗannan kamfanoni da su ne Al-Izza Transport, Rimbo, Sonef, Sonitrava, Salim Transport, 3STV da STM. A lokacin gudanar da taron da na tattaunawa, ministocin da sun gudanar da tattaunawa na musamman tare da jagororin masu kamfanonin. Ga dai minista Alma Umaru a daidai lokacin da yake muna karin haske akan wannan zaman tattaunawar nasu. Abin godiya bisa umarnin Premier Minister, duka ministocin nan guda 5 suka zo. Mun saurare su. Matsaloli na farko mun yi shi na bisa ka'idodi na bulagu domin tsaida tare da su za mu ɗauko duka doka da muka ɗauka yadda za mu ɗauki matakan nan. Allah ya kama mana mu rage yawan hatsari na motoci, mu rage yawan mace-mace da wanda suke jikata banza da wuhi su ciwo ƙarami ko ba. Allah kiyaye mana domin da kyau na matakan kuma mun tsaida insha Allah kan nan kan mutu wannan wata duk abin da kamata a za mu ɗauke shi wanda za a zo kowa ya kiyaye da doka. Zancen hanya cije-cije da suke ake ba a rasawa mun yi zancen ministan cikin gida da na tsaro da na kudi sun ce za su ga tare da ma'aikatansu yadda lalle a zo a duba tsaron ƙasa tilas ne don miso cuce ka ka dabara, kenan tilas mu kanmu sai mun dage. Kenan gwamnati za ta ɗauki matakai, za mu yi su ma mu tantamna da su a kwamiti zai ba da shawara wadda za mu rage yawan larwanan da ake yi an kare, amma za a yi shi don an ga da yawa. Minister da finance ya gwada da na interior yadda aka kama kwaya a cikin tanki na mai, to kenan mugu abin tsoro ne. Bayan bayanin minista sai kun bayani ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan zaman taron inda yake mana ƙarin haske akan yadda suka gani wannan zaman taron. Tun da muka fara transport wanga reunion ba mu taba yin irin shi ba mu taba zama tare da minister haka muna shawara tsakaninmu da shi, balle a ce ma har da ministrori wajen guda 5. Ya kamata mutane su sani a yau a Nijar gaskiya mu transporter muna da matsala ba kadan ba a transport babu hayya ce ake fara yi lokacin na ake yin transport. Yau ko ina a Nijar babu hayya, za mu ce ko ina, ko da yake ministrori sun gaya mana muna tare da minister na equipment tun da shi ma minister da transport ya gayyato shi cikin wanga reunion ya ce mana za su yi kokari a yi haya, mai muna so a gaggauta wannan zance wajen equipment. Bayan haka nan muna da matsala tare da 'yan uwanmu duwan da police. Ba mu ce ba kowa kai ya aiki shi, kowa ya yi aiki shi yadda ya kamata, tunda mu ma wagga kasa ta mu ci, muna so a samu kwanciyar hankali cikin kasa ne. Muna son kuma a yi control cikin sauri cikin lokacin da aka yi shi, paske mota ta tashi daga nan Yamai kafin ta zo Zandar sai an zo control wajen post 10 ko 10 wani abu, kuma duka post kina in ta zo durobobin nan da suke cikin wannan mota sai sun sabke kaya sun aje su kasa, an yi control an maida su cikin mota. Kenan abin da muka tambaya ga minister na transport da minister na tsaro su samu muna mahita cikin wannan abu. In yana so a kawo mutanen nan su yi control tun gar depart ko gar arrive
wanda in mota ta zo a yi kontrolin komi da komi kayan a hita. Bayan haka nan muna da matsala wajen harkar kwadda sama, paske ya kamata ku sani bis ba izin ba ne. Izin shine aka kawo mashin so guda tana iya mashin kinan ta yi shekara 10 tana aiki. Bis yau Niger an aka kawo shi in yayi wata 3 yana aiki, aka gwada muka bis aka ce ma wanga bis wata 3 sai ka ce a wanga bis yana da shekara 10, paske babu hanya. Me wannan abu duka muna ma minister godiya, shi da ya kira sauran ministerori suka ce mana gwamnati yana nan yana aiki ba don saboda ya kashe transport ba, a'a yana son ya karfafa karhin transport, kuma wannan abu gaskiya ya mana dadi. Hausawa dai suka ce idan baki na gamuwa to tabbas rai bai ɓaci. Akan haka ne ofishin ministan sifiri na ƙasar Niger haɗin gwiwa da gwamnatin ƙasar Niger suka ɗauki alƙawalin gudanar da wannan tattaunawa. Tabbas kuma ya samu rana, sai dai mi fata kwalliya ta biya kuɗin sabuni ga wannan zaman taron. Amin suma amin.